أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. zalikum khairul lakum. Annabi Musa yake isar musu sakon Allah yace ku kashe kawunan nan naku a matsayin tuba shi yafi alheri gare ku. Imana kashe kai ga inda kashe kai yake alheri. In dai bawa zai kashe kansa ne ma'ana a bisa wato doka ta Allah ai babu komai wannan khairul lahu, wannan alheri ne gare shi. Laysa man mata fastaraha bi maitin, haka mai waka yace innamal maitu mayyitul ahya'i, wanda ya mutu domin in suka kai shi kansu a matsayin Allah mun tuba za su samu Allah yana mai karɓar su, yana mai gafarta musu, to ai sun huta. To wanda ya mutu ya huta ai ba za a ce masa wani matacce ba, ai rayayye ne, ya rayu a can a wurin Allah. To wanda yake mataccen, cikakken matacce shine wanda yake nan gashi yana da rayuwa amma kafirin ne, kafirar zuciya gare shi, to mutum ne a mace amma yake tafiya, domin zai je ya yi mutuwar da ba rayuwa a cikinta ita kuma a ranar alkiyama. Don haka Allah ya ce zalikum khairul lakum, wannan shi yafi alheri gare ku inda bari'ukum, a wurin ubangijinku da ya muku ma wannan muwafaqa da yace ku tuban ma da kashe kawunan naku, shi kansa ba ku damar ku tuba ta hanyar kashe kawunan naku, ai rahamar Allah ce. Inda ya ce duk abin da za ku ko za ku kashe kanku ba zan karɓi tubanku ba, sai yaya? Kashe kan yana da ma amfani kuma? A'a, to shi ma kansa kashe kan rahama ne. Khairun lakum inda bari'ikum fataba alaikum, nan kama akwai wani mahazufi a wurin, shikenan sai suka kashe kan nasu waɗanda suka yi saban, fataba alaikum, Allah ya ce kuma sai na karɓi tuban naku da kashe kan naku da kuka. Innahu huwa tawwabur rahim, domin shi sarki ubangiji shi sarki ne mai yawan karɓar tuba. Yau ai laifi a tuba ya yafe, gobe a tuba ya yafe, jibi a tuba ya yafe, kuma jama'a daban-daban kowa yana irin nasa daban-daban kuma duk ya yafe. Tawwabu kenan. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. To shikenan bayan wannan an yi wannan sai aka ce to shikenan yanzu annabi Musa ya ce to ku zo mu je ku ba da hanzari wajen Ubangiji, in kai ku inda zan yi munajati da Allah, a nan ku kuma ku ƙara bayyana tubanku ku ba da hanzari wajen Ubangiji. Sai annabi Musa sai ya zaɓi mutum 70 daga cikinsu, sai aka tafi wajen ba da hanzari. Ƙila lokacin kashe kan nan wasu sun kashe kan nasu kafin a gama kashen waɗanda suka yi zunubin, kuma Allah ya ce a bari ma haka. Na haka fataba alaikum din kamar tana, wasu malaman suka ce ana magana cewa to shikenan Allah ma ya yafe muku shikenan. To bayan nan sai annabi Musa sai ya zaɓi mutum 70 daga ciki, sai suka tafi wajen munajaci da Allah. Yayin da suka je munajaci da Allah suka ji annabi Musa yana magana da Allah,
yana gaya musu a wata sigar, a wata maganar da malaman tafsiri suke faɗa suwa har su ma sun ji magana Allah ɗin. To shi kenan da suka ji haka, don aka duba tafsirai za a ga haka ɗin. Shi kenan sai suka ce wa annabi Musa, kai lan nu'mina laka, bari ma mu gaya ma gaskiya ga wani abu ya taso. Duk wannan magana da kake gaya mana, yanda ka ji magana Allah in ma sun ji in ba su ji ba to kawai ba za mu sake gazgata ka ba hatta nara Laha har sai mun ga Allah ɗin. To nara tana iya zuwa ko ra'a tana iya zuwa a matsayin ilimi, ba wai sai mun san Allah ba. Sai suka fito da abin fili kada a zaci sai sun ga Allah ko a mafarki ko a ta ilimi kace jaharatan. Duk wani hijabi a tsakaninmu a ɗauke shi mu gan shi fai da fai. Me faru da suka faɗi haka? Allah ya ce fa akhadhatkum as-sa'iqa, sai ainihin wata bakararren iska mara mutunci, ita ce sa'iqa, bakararra ake cewa, to ita ce mara mutunci dum, in ta zo kuma sai da ta ga tsawa ga iska, sai tsawa ta rike su wata iri mara kyau, sai suka mutu kawai take. Wa antum tanzuruna, Allah ya ce na kashe ku kuma kuna gani. To ana iya kashe mutum yana gani? Mana ko dai san tsawar da ta zo ta dinga kashe ɗaya bayan ɗaya, wannan wanda ba a kashe ba kan kashe shi ya gani, shi ma ɗayan ya gani, ya ga ta wannan haka. Wa antum tanzuruna, ko kuma kiri-kiri ga tana tawa kun san ran ku za ta tafi, amma ba inda za ku. Wa antum tanzuruna. To ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. To kun ji dai an mutuwa, sun mutu, to da ba sai shikenan an huta da su ba? Sai Allah ya ce summa ba'athnakum, sai muka tada su, sai muka tada ku. Yanzu wannan masu katobara in ba dan Allah bane ba, ai da shikenan annabi Musa sai Allah ya bashi wasu jama'a ba kuma daban. Allah ce sai muka tada ku min ba'da zalika, ai bayan kun mutu din muka tada ku min ba'da mautikum, bayan mutuwar ku da kuka yi, ba dan komai muka yi muku haka ba la'allakum tashkuruna, ko ku yi godiya ga ni'imar da muka yi muku. Kuna ku kirga ni'imomin waɗannan ko an manta lissafin? To mu je, an ce lokacin da annabi Musa suka mutu sai ya yi ta kuka, yace ya rabbi law shi'ita ahlaktahum min qabl wa iyayi atuhlikuna bima fa'ala as-sufaha'u minna. Allah da ka so na zaɓo waɗannan mutum 70, an bar wasu ba a can, a dawo a ce duk sun mutu, an kai su an kashe su. Yace Allah da ka so da ka kashe su tun kafin a zo nan, tunda dai ka kaddara musu mutuwar. Amma wannan ibtila'i ne, wasu sun yi kuma ya shafi wasu, tunda ba duka bane ba suka yi wannan magana, amma duka kuma aka kashe su. To Allah ya ce sai to da muka je haka kenan, kaga Allah ya karbi addu'a nan Musa, sai ta addu'a yana ta tazarru'i wajen Allah, yace suma ba asanakum, sai muka tashe su. Ko kai godiya, Allah ya ce wa zallalna alaikumul ghamam, wa zallalna alaikumul ghamam wa anzalna alaikumul manna wassalwa. كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. wacce ayat cewa an kashe wasu kuma an tashe su, amma Allah ya ce ba'athnakum, muka tashe ku, dan ma ka alaci gangadi suka yi ko wani dan gafala aka ce min ba'di mautikum, mutuwa fa kuka yi. To sai wasu suka yi riko da wannan ayat cewa wa duk wanda wato yanzu mutum yana zaune aka zo aka sa bindiga aka kashe shi, to ya mutu a ɗan ƙaramin ajalinsa ne, amma yana da dogon ajali, wannan ne ya sabota masa bai kai wancan dogon ajalin ba, aka bar shi a gajeren. Da wannan bai sa bindiga ya kashe shi ba, zai ta tafiya da rayuwa sai ya kai wasu shekaru da duk komai nasa ya expire ta ko sannan ya mutu. Amma ba haka bane, amma su suna dogaro da wannan ayat cewa ai Allah gashi ya kashe su sannan ya raya su, da yake ajalin su wancan da a gajeren aka kashe su. An fahimta? Sai aka tashi su dan su kai wancan dogon. Ba haka bane ba. Ai
ita mutuwa da kisa suna da bambanci. Mutuwa daban, kisa daban. Ko ku ana san ɗaya ne? To bari ka ji aya. Allah ya ce wa ma Muhammadun sallallahu alaihi wasallama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Sai ce afa in mata au qutila. Yanzu idan da mutuwa ya ko aka kashe shi, to ashe mutuwa daban, kisa daban. Sun gamu a wani wuri sun rabu. Wato yanzu idan mutum ya zo ya taɓa maka wuƙa a inda ya kamata a ce za ka iya mutuwa, to idan ka mutu, to wato lokacinka ya yi kuma ya kashe ka. Amma a daidai wannan wurin zai iya saka wa wannan wurin a wannan wurin shi ko ya mutu ba. Ba a yi ba, ashe kisan da ba mutuwa. Yanzu wani hannunsa ana tsara hannunsa sai mutu. Wani ana tsara hannunsa shi kenan sai ya tafi babban shi kenan sai tashi. To ai in dai kisa ne wannan an yi kisa duka a wurin da ya kamata. Wancan ya mutu, wannan ma ya kamata ya mutu, saboda mutuwar bata zo ba kuma. An gane? To da haka duk wanda ya mutu dai kawai imanin da ake so musulmi yayi nagari, duk wanda ya mutu ko da bindiga aka kashe shi ko da wuka ko lafiya lau ya kwanta haka kawai aka ga ya mutu ko asibiti ko a ina ne lokacin sa yayi, ba wani sauran lokaci a wajen sa. Lokaci ɗaya ne kawai dan adam yake da shi. Idan kaga an mutu da bindiga ko da kaza, to an kawo shine sababin wannan. Shi sai ya kisa kuma lokacin mutuwa yayi. In ba haka ba, mutanen da aka harbe su a wuraren da ake mutuwa suna nan da yawa. Akwai mutumin da aka harbe shi komai nasa ya daina aiki amma idan shekara 10 bai mutu ba. A nan garin aka yi shi, kowa ya san shi, mai kuɗi ne. To mu je wa zallalna alaikumul gamama. Allah yana faɗar wata ni'ima ta gaba kuma wadda yayi wa su bani Isra'ila. Allah ya ce wa zallalna alaikumul gamama, mun kuma inuwantar da ainihin girgije a kanku lokacin da bayan Allah ya raya su kuma suka shiga tafiya tare da Annabi Musa, aka zo suka shiga cikin ɗimuwa ga rana cikin daji, sai Allah ya sa girgiziya sai take lip sai ya zama yadda kasan suna cikin ɗaki kuma tafiya suke, kuma ita ma tafiya take. Shi yasa lallai ɗan uwa ba za mu watsar da mutanen da suka zama wani abu a wurin Allah ba. Duk waɗanda muka fahimci lalle waɗannan wani abu ne su a wurin Allah, to zai zama muna ƙoƙarin mu zama muna tare da su. Kamar yanda wanda ka san cewa ya bar Allah bai kamata ka zauna tare da shi ba. In ba don haka ba, wannan karan su suna tare da annabin Allah ne. Inda su kaɗai ne, ai da kura da ta samu rabanta tare da su. Amma suna tare da annabin Allah, gashi an ɓata a daji. To shi ba zai sha ranar ba? To kuma Allah ba zai masa inuwa shi kaɗai bai kyale su, saboda ma'iyya tarayyarsu da bawa na Allah. Kun ji irin amfaninta kenan. In kana tare da bawa na Allah sai ka samu arzikinsa. Haka abin yake. Saboda haka sai Allah ya ce muka inuwantar da giragizai a kanku. Zallalna alaikumul gamama ay satarnakum bis sahabi arraqiqi min harri shamsi fitihi. Muka tsirta ku da wani irin girgije raƙiƙi ne shi haka, ba wani kauriye ba, amma inuwarsa ta kai dan kada ku kone da rana. Wa anzalna alaikumul manna wa salwa. To in kana tafiya cikin daji an ce shekara 40 suka yi a dajin. To idan dan an baka inuwa kana cikin inuwa sassanya amma ciki ba komai, ai ba labari. To amma sai Allah ya ce wa anzalna alaikumul manna wa salwa, sai muka ringa saukan muku da alman, shine darba. Wannan Hausar ko irin ta dace ko kuma ta can ciki ce irin ta garin kakanni, amma dai ni ban ji wani, ko akwai wani wanda yake da wata Hausa ta zamani ne haka.
darba haka ake cewa ne tunda aka taso dai ni da wurin malamai da littattafai da haka nake gani darba. Wasu su ce abu ne kamar zuma, wasu ce a'a wani abu ne haɗe da na sha da na ɗan ci haka a haɗe, amma dai da daɗi ko me kawai kenan kuwa. In aka ce ma darban kakkarci wani darbar haka ba, saboda sunan bai yi daɗi sosai ba haka a suna wani abu mai daɗi. Ga wani dattijo na malami kace dabge aka ji ba an ƙara ko ai shi ne dai zauna zagabaji ba ka ji to dinnan dai mu a wurin a shekarar mu dai ba wanda ya san wani zagabaji. Saboda haka ala ayi halin darba ake cewa, sai dai akwai ta kwatantawa a ce kamar zuma kamar kaza kamar haɗe cocktail haka dai. Saboda haka kayan daɗi ne dai kawai Allah yake saukan musu, shine alman wasalwa da kuma salwa, ba salwa ba salwa. Shi tsuntsu ne sai shi ma ake fassara shi da cewa ‘yan shila, amma ba lalle ɗan shila wannan wanda muka sani ba, zai yiwu shi ne, amma shi wancan ana cewa tsuntsu ne, shi ko ɗan shila shi yana tashi ne? Shi ɗan tantabara ne ko? Yana tashi, to amma dai an siffanta tsuntsu ne wato mai ni'ima baya fitowa ma shi da rana, saboda komai nasa ni'imtacce ne, yana da daɗin gaske, kuma yana da laushi, to sai yasa sai ake kwatanta shi da kamar ɗan shila. To kaga to shi ɗan shila shi ma yana da daɗi ɗin, amma dai wasu ba sa ci saboda ya yi laushi da yawa. Ka dage za ka cika shi sai ka ji ya zama naman riƙus haka. Za ka ga wannan wasu a wani ma shi ake tausayin ɗan shilan yake biya. To ala ayi halin dai Allah ya saukan musu da abinci mai daɗi da kuma soyayyen nama, ɗan shila a soye, almanna wasalwa. Kulu min bai ba ta fara zaƙanakum, Allah ya ce ku ci daga daɗaɗɗen abin da muka azurta muku, ba gasawa ba dafawa ba girki ba komai, ready made yake zuwa, ya gama soyuwa kuma bai sanyi ba bai zafi yadda za a kasa ci ba, kawai a ce ku ci wannan to ku ji irin ni'imar da aka ringa bani Isra'ila dan Allah kuna ji, kuma kuna jin butulcin da suke ko to Allah ya ce wa ma zalamuna, to aka ce fadin wa ma zalamuna akwai ishmami na cewa bayan an ce ku ci to an hana su su yi wani abu da nama, shine wasu ke cewa an hana su imma su aje shi sai gobe, imma an hana su aje sai gobe, su kuma sai suka ringa ajewa din, ko kuma a'a sai suka ce kamar yadda zamu ji a nan gaba su cewa mu wallahi wannan ya ishe mu ba ma so. Allah ya ce ma zalamuna, in sun ce ba sa so musu zalunce mu ba, in kuma da aka ce kasa aje sun ci gaba da ajewar ba mu suka zalunta ba, walakin kanu anfusahum yazlimun, amma su waɗannan ba su san cewa su suke zalunta kansu da kansu ba kowa suke zalunta ba, domin akubar zaluncin kansu za ta koma. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim